bishiya ta ke su tsohonka ya manzan Allah da mu a yanke maka labbaika ya manzan Allah da mu a yanke maka labbaika ya manzan Allah kududdaren da bino ya yi kuka saboda ma'aiki ka barin shi yasa ya yi kewarka sai da ka zo gunsa a lokacin ya bar wannan kuka ya annabi mai kyauta sai ka ba shi kyautar aljanna shugaba domin kaunar ka Allah ya sanya rana da abuwa ya manzan Allah kai ka sa wata yayi saukowa ka sa yayi tsagewa don kafirai su da su yi shaidawa ya nan kai ya fi hannu ga Aisha mu kai maka sa a kan gaba ranar murna kuma biki na annabi ya zaɓe garin da ɗaukan jesi na farin ciki da ziyartar zuwa ya hanyar ranar abun abu safiya gaiye Muhammadi kun maimunatu masu ina kai ne ya sadiyar umar na naina ba so na kai ne mai ruwan salama wa sadiya mando kai maka sa kan gaba
tsallake mutum ai danganci. Ya magajin mu malamin mutum dogon titi. Da basire na sashi ma yana cikin dogon titi. Imana roƙo da ke nufi na kano ɗan da suna zaba. Ɗaliban makarantar mu, na yaba dukkanin ƙoƙarin ku kan san manzan mu. Ku gane amshi lokacin da ya bi manzan mu. Nazibata ce mai jinjina gare ka Rasulullah. Nazibata ce ta kama lafiya ɗan Abdullah. Har da fariya ta ce na gaida kai ramar Allah. Sai gidan kanti ta ce na gaida kai manzan Allah. Magaji aboki na ya ce na gaida kai manzan Allah. Dan darajar manzo ya ɗalibai mu tabaran Allah. Babban faɗi mutu ne da fili zai kamuke. Ba mu da tamkar ka shugaba a so kai muka sa a kan gaba. Ranar murna ta maulidi na annabi ya ta. Dole ne ka kama Rasulallah. Dan manzan Allah shi aka bai wa sallar bayarwa. Duba cikin sallar dole ka maka shi Rasulallah. Kai imanin mai yin ta kanka idan ba shakka shugaba.